To fa wata sabuwa yanzu wasu 'yan bindiga wanda ba a san ko su wane ne ba sun kai wani mummunan hari a jihar Sokoto. Kuma a jihar Sokoto gidan wani babban malamin addini mai suna Sheikh Murtala a Sada Sokoto. Shi dai wannan babban malamin addini mutum ɗaya ne wanda ya fi dubu albarka, mutum ne wanda ya ce lalle shi ba ruwan shi da gwamnati idan dai har gwamnati ba ta bin Allah da manzon Allah. To mafi yawanci kuma mu kaga gwamnatin Najeriya mulkin demokaradiyya ne ake yi ba mulkin musulunci ba, domin shi kaga mulkin musulunci shine zaka ga musulmi dan uwan musulmi, sannan makoci zai taimaka ma makoci dan uwansa, sannan masu kuɗi za su dinga bada zakka suna taimakon musulmi dan uwansu. To amma yanzu halin da muke ciki yanzu a ƙasar nan shine kowa fa ta kanshi yake yi, wannan za ka ga wannan ku ɗaya uban ku ɗaya ba za ka iya taimakon shi ba. To barantana kuma yanzu a ci ma mutum ya cire zakka ya bada, ina da matakar wahala. Mafi yawanci yanzu yaudar da mutanen mu suke shine sai idan watan azumi yayi wasu ya ga mutum yana da kuɗin da ya fi karfin biliyan ɗaya na kuɗi, wasu watan azumi yayi kaga ya damu ko ya tara almajirai yana raba musu, wai yana raba sadaka, alhalin shi da kake lalle duk shekaru ya dinga duk shekara ya dinga ɗaukar zakka yana bayarwa. To amma wannan zakkar ba sa bayarwa. Mafi yawanci yanzu masu kuɗin ƙasar nan in ka ga sun cire dukiya sun bayar to sai fa dole haraji na gwamnati, wannan lalle idan ba su bada wannan haraji ba za a kulle wannan kamfani nasu na kasuwanci. To dalilin da yasa za ga lalle manya-manyan masu kuɗin nan suna bada irin wannan kuɗi, amma dai zakka wanda Allah da manzon Allah suka ce a cire to mafi yawanci masu kuɗin nan ƙasar nan ba sa cirewa. Yau mun san har da muke fama da ita yau a cikin Najeriya, inda ce manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan kadai za su dinga fitar da zakka yanda Allah ya ce da mannansa lalle ana rabarwa, to lalle mun san talakawa sai sun samu sauki, matakan samun sauki. Kuma sannan a ce manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan yau duk wani kamfani za a buɗe shi a arewacin Najeriya, sannan su kuma waɗanda suke hawa mulkin Najeriya ya tabbatar sun samar da tsaro 100% a arewacin Najeriya, sannan wutar nefa 100% ta samu a arewacin Najeriya, sannan hanyoyi su samu 100% a arewacin Najeriya, sannan asibitoci su ma a samar da su a arewacin Najeriya kamar yadda ake a kudanci. To lalle idan aka ce waɗannan abubuwa sun kan kamu to insha Allah su kansu wani 'yan bindigan za su ragu. Mafi yawanci wani 'yan ta'adda da suke kai mutane hare-hare cikin gidajensu da kuma daji da kuma gonakai da kan hanya da titiya ko ina, to lalle mafi yawancin su zaka samu rashin aikin yi ne. Amma yau idan mutum yana da aikin da yake yi kaga ba zai taba tunanin ba bari in je gidan wani dauke shi ba. To amma idan aka ce mutum yau bai da aikin da yake yi to ba fa abin da ba zai iya aikatawa ba. Kuma irin wannan rayuwa da muke yanzu na son zuciya, ni dan dana kawai shi dan dana dan wane ba ruwana da shi, ko ya gyaru ko kai ya gyaru ni ba ruwa da wannan. To shi ne fa ta jefa mu cikin irin matsalar da muke ciki halin yanzu. Domin menene idan dan makocinka ya lalace to kai ma fa matsala za ta same ka. Kar ka dauka a'a iya shi yaron ne matsala za ta same shi, ko a'a iya iyayen yaron ne matsala za ta same su. Mafi yawanci kai da ba ma dan ka ba matsalar kai ta fi damu. Domin menene zan baka misali wanda zaka yarda da shi shine yanzu yan bindigan nan da suke haurawa gidajen mutane suke kama su suke kashewa, ai ba iyayensu bane ko ba kannan iyayensu bane, ba dangin su bane na jini. Mafi yawanci waɗanda kai baka san hawa baka san sauka baka san su baka taba ganin su baka da wani alaka da su, waɗansu ma ba yaran kuɗe ba, su ne za su zo su maka irin wani ta'addancin su kama ka su kashe ka. To kaga ko ya kamata da a ce duk wanda iyayen shi suka mutu suka bar shi lalle makotan shi za su taimake shi, ɗan uwan shi musulmi za su taimake shi. To lalle kaga da duk irin wannan abubuwan kaga da bi taso ba. To amma irin wannan son zuciyar da ake kawai ni kaina na sani nawa ne, to shine ya jawo mana irin wa'annan matsaloli. Alhalin da za ka gani zamanin kakanninmu can da iyayenmu ba haka suke yi ba. Dan makoci za an dauke shi dan dana ne, dan abokina nawa ne, ba wucin amana irin tamu to yanzu wanda mu a yanzu ga ko kasuwanci kake yi mutum zaka kira shi ka dauke shi yaro, wani lokaci in ka samu yaron banda zai iya hada kai yanzu da yan ta'adda a wannan zamanin da ake ciki, a zo a sace ka ko a sace matarka ko a sace ƴaƴanka a kai shi daji domin neman kuɗin fansa. Wani lokaci kuma shi da kanshi zai iya daukar makami ya kama ka ya kashe ka domin menene ya kwashe dukiyar hannunka. Wani lokaci kuma a'a shi zai hada kai da barayi, in ma gadi ka dauko mutum yanzu ka bashi din sai ga ya hada kai da barayi, musamman da daddare an zo an kwashe kayan shagonka a matsayin bai sani ba. Duk irin wannan abubuwan suna faruwa, sai dai kuma idan sun zo sun faru sai ka ji a zo a ta maganganu a ce wancan. To shi yasa ga yanzu taimako ya riga yayi karanci, babu wanda zai taimake ka yanzu duk irin halin da kake ciki. Domin menene ja irin wannan cin amana da muke yi tsakaninmu ya mu. Amma yau inda ce barayi masu sace-sacen nan za su daina, kowa ya rike gaskiya, sannan yan kasuwa su daina cin amana, duk wanda ka yarda da shi ya zamanto lalle da gaske din ne haka ne ba zai zalunce ka ba. To in Allah ya so da mu samu
sauƙin abubuwa da dama ko da ita gwamnati ba ta sauƙaƙa mana ba to wannan bangaren Allah zai sauƙaƙa mana to amma menene cin amanar da muka sa yanzu a zuciyarmu shine kowa Allah yake ka yarda da shi ya zalunce ka baka yarda da shi ba ya zalunce ka haka muke fama da shi wani lokaci sai ga mutum zai zo kema Allah ya kira ma manzon Allah ya ja aya ya ja hadisi ya fasara amma duk gurin da yake ka yarda da shi ne kawai shuce ka ba fa gaskiya ne shi a zuciyarsa yake faɗa ba dan Allah dan annabi idan yau ne farkon zo ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa kai share din bidiyon na kai lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyon idan ku kalla da suka ji malam Murtala shekaran jiya ranar Laraba ranar Lahadi da Talata da dare aka zo aka mai hari a gidan shi hari aka mai aka ɗauki mutum guda aka tsallaka da shi abin da aka tsallaka da shi don ya zo ya buɗe ƙofa su ko waɗancan da adda mota waje su shigo kuma su adda bindigogi na wajen shi wanda an tsallaka shi ne don tsaye buɗe ƙofa kawai Allah ya sa malam Murtala ya ji su dama yana da kyamara da ke nuna mishi duk wanda zai shigo gidan yadda ya harbi ɗayayi biyu ɗan iska shi ya tsallaka ya koma su kuma waɗanda a cikin mota sun kai yanzu mota suka koma harbi shi yasa nake ce muku kun san kuɗi da ta horce na ce muku ku yi tanadin makamai ko akwai hanyoyi na doka waɗanda ake riƙa bindiga to ku yi ƙoƙari yadda kuka san kuna da bin hanyoyi na kusai gida ku gina to ku bi hanyoyin na doka kuɗin bindiga ba su kai kuɗin gida ba tun da akwai hanyar doka ku bi hanyoyin doka ku mallaki bindigogi wallahi yanzu mallakar bindiga da kowa gani ya yi duk abin da za ka riƙa ya yi mai gadi bindiga ta yi mai gadi abin da ɗaya ya bindiga ayatul kursi ita ɗaya ta hidin to ku riƙi azkaru na neman tsari kuma ku riƙi wanga kanan tanadi na gafili ko da ku riƙa ai annabi ya san da ayatul kursi ya san da azkaru duka da neman tsari amma Allah ya saukan mai da ayat qur'ani wa iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi adu wallahi wa aduwakum duk annabi ya san da wadannan ba wai addu'a babba ce addu'a wata mu'min makamin mu'min yake addu'a amma kuma duk da haka Allah ya ce ma musulmi ku yi tanadi ku tanada musu min quwwa abinda kuka samu dama na karfi kuma annabi ya fasar karhi na ala innal quwwata ram abinda karfi shine harbi ba yanzu shine karfi ba kuma ba harbi kibiya ba makami bace yanzu ba kibiya makamin karamin dan ta'adda ne karamin dan ta'adda wanda ka zuwa da addashi wannan kai kana ya hukunta sai da kibiya amma babban ɗan ta'adda mai bindiga babu abin da an magani ne bayan bindiga don ita a ƙarhi ne in koyo ji kana da ita to ka kare mai ƙarfi kenan to yanzu inda Allah taimaka malam Murtala yana rike da bindiga a ƙaddara a ce hannunsa kai ke ba an gaba ta da shi ai an gaba ta da shi kuma da an ce an tsaye da shi to ɓanna ta yi to muna roƙon Allah kai ka san mai hannu cikin wanda matsalar ba mu sani ba Allah kai ka san mai hannu kowane na Allah ka tada mishi kowane na Allah ka kankatar da shi Allah kowane na Allah ka hito da shi ga hili Allah ka tada in malami ne Allah ka roƙe da mai albarka kuma ka tona mai asiri in sarkin gargajiya ne Allah ka wata gargajiya ta shi Allah ya kare kuma Allah ka wata rawanin shi da alkin Allah in ɗan siyasa na Allah ka biya mai bukatar shi Allah in wani mai kuɗi ne ɗan kasuwa Allah ka wata kasuwancin shi Allah ka talautar da shi Allah ka tsayar da shi Allah kowane na ka sani ko ina yake in turjin gida ne in turjin waje ne Allah kana ganin kowanensu Allah ka halaka kowanensu Allah turjin gida da turjin daji Allah ka kare su Allah ka tona musu asiri Allah ka kankantar da su
yanzu jama'a ku dubi abin da ka faruwa a Zamfara. Bamiyaru cikin masallaci ba an ka zo an ka kwashi mutane cikin masallaci. Shin yanzu wani musulmi ne ka zo a masallaci ya kwashi mutane?